malam menene hukuncin wasu musulmai da suke da'awar cewa suna bautawa Allah ne ba don suna tsoron wuta ba kuma ba wai don bukatar aljanna ba su dai kawai suna bautawa Allah ne don kaunarsa. Babu shakka mun bayar wani a baya kuma wani Allah ya rubuta tambaya ne don abin ya yaɗu a cikin gari yanzu a wajen 'yan haƙiƙa din nan su suna bauta Allah ne bil mahabba kawai. Muka ce duk mutumin da bauta Allah bil mahabba fa huwa zindiki ne shi. An bincin wannan ko zindiki ne wani dole sai ka bauta Allah bil hubbi war raja wal khawf. Kuma jiya mun kawo ayoyi da suka yi akan kan annabawa da manzon sana bauta Allah da wani abuwa guda uku duka kuma akan su ne Allah ta'ala ce bauta mushi akan muna san ibadar muna kaunan ladan da Allah ta'ala sun yi a cikin ibada din kuma muna jin tsoron azabar wanda Allah alƙawari ga mutum da ya ki bauta mushi a wannan ibadar haka shi kenan duka ake naka zindiƙanci ne wannan